to yau kuma ya haya an tuno da ni kenan. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam baba. Ya haya na wa ya haya dan malam. Alhamdulillah muna nan lafiya. To ya Lagos. Allah Lagos lafiya kalau baba. Ku ci gari ku ci amala. A hankali dai da irin naman da ake ci a can. To Allah maka albarka. Na samu matar da zan aura ne, shi yasa in kira ka in gaya ma. Ka samu mace za ka aura? To dama shi yasa amfanin gona ta na bara ban siyar ba. Saboda ni ina so kafin na mutu na ga aurenka, ina so na ga auren ɗana babba. Ya haya nawa, ya haya ɗan malam. Amfanin gonar takawa ba? To godiya nake. Tana son ka? Kana son ta? To alhamdulillah, Lagos za mu zo ɗaurin aure kenan. To ya sunanta? Sunanta Ecos. God have mercy upon us. Matar da za ka aura sunanta Ecos? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah tsine mata. Allah tsine mata albarka ba za ka aure Ecos ba billahi lillahi. Wallahi in dai ɗana ne kai ba za ka aure Ecos ba. Na ga maka dawo arewa dan ubanka.